irin kira za ka yi ga su da kudin karkara wanda ba ku samu wannan tallafin wanda bai zuwa kusa da ku? A radon Allah, duk wanda aka ba tallafi ya raba ma talakawa ya shinye, to wallahi wala kiri ya kama shi zai shi uba shi. A radon, saboda an baka, saboda matsayin da kake da shi, Allah ya baka matsayi, an ɗauki abu an baka, ana ganin kai za ka yi adalci, kuma ka ƙi ka ɓoye a gida ka hana.